Auren mu da sirri da Khadija za a ɗaurawa, ta ya samar da lallai za mu nuna. Farko da sunan Allah za ni fara, baka ta auren sunna za ni rera. Ni Shamsu sun kaji lallai ba ni fasa, auren mu da sirri da Khadija ya yi birgewa. Sannan a farko lallai ba ni mancewa, dole na gaida hajiya yi a gaida ta. Migiya mai aiki lallai za ni gaida ta, tana da kima lallai ba kushe ta. Ina mu da sir an zo ta gani, ke ma Khadija amarya karki kyale ni. Waka ta auren ku na zo za ni rera ni, ina nasihar aure babu gurnani. Kuka rike ta kwarai za ku birge ni, mu da sirka sani so ibada ne. Rike amanar a guri na ka kunne, kuda na sani duka hali na ka jari ne. Kana da kima lallai ba kushe ka, saboda wannan tota so mu tattaka. Mai dinga juyi domin birge danginka, dukkan su murna suka zo za su taya ka. Lokacin ki ne ya Marya yar amana, sai ki je ki zauna da miji aure ibada. Mai zuban basira Allah da kai na fara, sani ne da waka bara nake ta bara. In yau nasiha ga Marya dan ta gyara, amarya zo Khadija na zo da bakin hujja, ta zaki sai da haja ta laida bibiyayya. Shi mai gidanki ya wanki ne mu da sir, sanadin dalilin gana tina da yasir. Shi ne farkon shahada saboda ya yi shaida, na ɗa hama hamuda tun farkon islama. Sai kun sa salama cikin aure da himma, da a bani rogo ai kun gagara nama. Dukkan yawan magauta tilasta da su kwanta, don kukun cire tuta kun yi aure na sinna. Yan uwa da dangi suna taya ku murna. 080-32-20-35-77. Auren mai da sirri shi da Khadija soyayya, dole ne mai bidiri mun taya murna soyayya. Auren su na soyayya tare da kauna soyayya, yan uwa da abokai dangi na musu murna soyayya. Tuwayen ango su zan sanya soyayya, Hajiya Rahina tana yin murna soyayya. Mama Aina ta zo tana yin murna soyayya, Mama Yaha ta zo tana yin murna soyayya. Mama Baraka ta nemi ku murna soyayya, Mama Rashida ta nemi ku murna soyayya. Mama Jumale ta nemi ku murna soyayya, Mama Rabi ta nemi ku murna soyayya. Mama Kubriya ta nemi ku murna soyayya, Mama Ummatu ta nemi ku murna soyayya. Mama Aisha tana murna soyayya, Mama Amina illa na yin murna soyayya. Mama Zainab uwa tana yin murna soyayya, Fatima diya ta zo ta nemi ku murna soyayya. Hajiya yayi ne muku murna soyayya, Hajiya yayi mai gayya ta zo soyayya. Mai gayya mai aiki tana yin murna soyayya, ta abokan ango suna yin murna soyayya, ta abokan ango suna taka soyayya. Shugaban majalisa Hamisu Mudi soyayya, Abubakar Salisu Fatka ya zo soyayya, Salim Ahmed Plus ma ya zo soyayya, Mandare Tasu MNN ya zo soyayya, Rabi Nusa Girma shi ma ya zo soyayya, Suleiman Mato dan Zago ya zo soyayya, Abba Haru Foto ya zo soyayya, Isa Kasale Inata ya zo soyayya, Jamilu Lawal Dara ya zo soyayya, ya
Nasir manzo alkali ma ya zo soyayya, Kabiru Abubakar Dusha ya zo soyayya, Bashir Ahmad Mambash ya zo soyayya, Lawalla Abba Zarabit ya zo soyayya, Honorable Sani Samini ya zo soyayya, Habu Usman Akuyama ya zo soyayya, Bishir Tasi Obasho ya zo soyayya, Jiniyo Sarauta Zaharaddin ya zo soyayya, Tasi Obako Abba Tasmin ya zo soyayya, Abdul Jalal Kama ya Andilla ya zo soyayya, Hamisu Alisi Boyi ya zo soyayya, ga uwaye na amarya na taya murna soyayya, maman amarya Jamila na muku murna soyayya, anti Batula ta zo ta muku murna soyayya, anti Ayyo ta zo ta muku murna soyayya, anti Ule ta zo ta muku murna soyayya, anti Suwaiba ta zo ta muku murna soyayya, anti Shamsiya na yin murna soyayya, anti Maryam ma ta ne muku murna soyayya, maman Khadija ta zo ta muku murna soyayya, maman Sadiq ma ta zo ta muku murna soyayya, anti Balaraba ta ne muku murna soyayya, mama Sana ta ne muku murna soyayya, mama Halima ta ne muku murna soyayya, mama Rabiya ta ne muku murna soyayya, kawaye na amarya na taka soyayya, Fatima Badamasi na juya soyayya, Rabia Sani tana taka soyayya, Bidawsi Lawal tana juyawa soyayya, Hafsat Rabi tana takawa soyayya, Ganabila Sani tana juyawa soyayya, Fatima Badaru tana takawa soyayya, Maryam Babangida na takawa soyayya, Fatima Lawal Tama tana juyawa soyayya, Aisha Shu'aibu tana takawa soyayya, Fatima Rabi tana takawa soyayya, Aisha Haruna tana takawa soyayya, Badila Aliyu tana juyawa soyayya, Fati Aliyu tana takawa soyayya, Hasina Muttaka tana takawa soyayya, Amina Muttaka tana juyawa soyayya, Rabi'atu Salisu tana takawa soyayya, Surayya Sabi'u tana yin murna soyayya, yayyan amarya suna yin murna soyayya, anti Razina tana yin murna soyayya, anti Bilkisa tana yin murna soyayya, anti Jamila tana muku murna soyayya, anti Halima Jo tana muku murna soyayya, anti Haule tana muku murna soyayya, kannan amarya suna yin murna soyayya, ga Aisha nan tana muku murna soyayya, ga Aminatu tana muku murna soyayya, Fatima mata zo yin murna soyayya, ummin baba tana muku murna soyayya, Momi ta zo tana taya murna soyayya, Khadija ta zo tana muku murna soyayya, Abdullahi yana muku murna soyayya, mai auren so mai girma